Wai wace ce Shalele? Kuma ita din biyar wane ne? To, Allah zai sa lafiya kake tambayar Shalele. Lafiya ko? Na yi shiru baka ce komai ba. Baka ba mu an san tabbayar da ya maka ba. Ta yaya zan ba ku amsa bayan ni din ba ku ba ni tambayar amsan da na maku ba? To, wannan yarinya dai ba mutunci ne da ita ba. Kuma ni na san ba wanda bai sani ba a garin nan. In ana neman tantagare yan tasha yan titi, to aka samu Shalele an gama. Kaji kuma kana tambayar ta. Kaga duk wani kwano-kwano kare ne shi. Kawai ku ba na amsar tambaya ta wace ce Shalele? Ya ɗaya tilo a garin nan yanka ta kaf wadda ta fi kowa gata a garin nan. Ya gidan mai gari ce ita. Allah kuma muna fata Allah sa lafiya ba. Aikin gama ya riga da ya gama. Domin ni ne ma na fara tsokanata. Shalelen ka zo kana? Wallahi lazi ka kira ruwa. Wallahi lazi abokina ka kira ruwa. To ba ni ba, kan garin kowa sai yi noma. Shi mai garin ya isa mu yi magana ya ce wai ba za a yi noma ba? Waye shi? Ke mu ne garin nan. Shi kan shi rawanan nashi mu muka je muka yi tsaye agun hakimi aka yi mai naɗin. Sannan ya rufe idon shi ya fitattake kafa shi ya ce ba za a yi noma ba? To ina amfanin kuɗin da na tara? Ni fa na tara kuɗi ne saboda biyan bukatata. To ai ni Alhaji kana maganan kuɗi ni kuma ni ko ban ganin komai a gidan nan ba. Ai ba za ki gani ba. Ba za ki gani ba. Ki koma ki duba hotonki da aka kawo ki kina amarya. Haka aka kawo ki yar figigiya. Yanzu ko gashi kamar a taba jini ya fito.
baki jin daɗi kika zama haka? Ki ja in maki gori. Gori na yaushe yau aka fara? Ina jin daɗin yake Alhaji a cikin gidanka. Duk juma'a fa sai na siyo naman 300 an sa a miya. Ƙarya ne, ba daɗi aka ci ba. Alhaji me muke gani a cikin gidan nan in ba sai kwana da yunwa daga safe har dare a gidan nan ba, me kake yi? Billahi al'azimi ki bi na a hankali. Da kuɗi na in kika ishe ni gobe ki ji an wanko budurwa. To. Mugun mai gari ka bi a hankali, mugun mai gari ka bi ka ishe mu da ƙauyen mu. Mugun mai gari da aboki mai kuɗi, mugun mai gari ka ji tsoron Allah. Akwai ranar ƙarshe, ranar hisabi, ranar tashi kiyama, wa'yansu za su zama, za su ce dama akwai ma, dama akwai ma, dama akwai ma, dama akwai ma komawa. Ka gane Sino, ina so ka yi yadda za ka yi ka ɗora riba mai yawa akan wannan motar, domin saboda ganin na kula kwata-kwata bai san mota. Shafson kenan. Kwatar da hankali ka mu komai ya gama da mutanen cikin gari ma wanda na kai Allah ko ka bani da komai na ga ya bana jin ka Sino, na san za ka iya wallahi. Ranka da barka da fitowa. Ka dawo kenan. Wallahi mun dawo, ga wata motar an canzo, wannan kuwa lafiya launi da ka ganta nan wuraren, ba ta da kowace matsala. Biredi ce ranka da injin ta normal yake, kafafuwan ta lafiya kalau yake. Ka bi a hankali, mugun mai gari ka bi ka ishe mu da ƙauyen mu. Mugun mai gari da aboki mai kuɗi, mugun mai gari ka ji tsoron Allah. Akwai ranar ƙarshe, ranar Ranka ya daɗe, ka ga motan ko? Na ga mota. To ya ita wannan ai ta yi ko ba ta da matsala? Ba ta yi ba ita ma? Wallahi ba ta yi ba. Ni da nake neman mota ta alfarma idan na zagaye unguwa ana mai gari. Ka zo ka kano wannan malam. Su yanzu ita ma kenan wannan za a canza ta a sako wata? A canzo mota, a kawo mota malam. Abokina, akwai matsala. Ba karama ba. Ba market. Kada ka damu, in ya san wata ai bai san wata ma. Kake gani? Insha Allah ni na gaya maka. Mu je shine shiga mota kawai mu je. Mu je kakka damu, kyale shi kawai. Mugun mai gari ka bi a hankali, mugun mai gari. Abokina, bari mu duba a shirin karfe. Wallahi kuwa. Abokina har yanzu fa Wilson bai daga wayan nan ba. Har yanzu bai daga wani wanda. Ni gashi ma ban san wannan garan mai garin ya zai tarar da motar nan ta lalace. Ka san shi ba gidaje ne wallahi. Wai zai iya yin tunanin ma motar nan dama mun san lalatacciya ce muka zo mu cuce shi. Ka san menene? Ban taɓa ganin wanda bai san darajar waya irin Wilson ba.
gari naka mutanen gari naka. A tara 'yan mota. A tara 'yan mota. Mai gari bisa kanku. Me ya tsaye da ku a nan? Wannan motar dama ita ce da kuka kawo ku buga mai gari ko? Tunda ya samu kuɗin banza. Kai kai da wani gemu ka kamar jela tsatso. Kai kuma wannan mai kalan 'yan yahu. Wallahi kai ranka daɗe kafin in ce komai. Ka gane su? Kaga gaskiya fa ka zo mu canza hanya dan yarinyar nan ba mutunci ne da ita ba. Dan kai ba dan garin nan bane shi yasa baka san halinta ba. Ko ba gaskiya ba? Kamar ya mu canja ya Allah ku zo mu Allah. A'a kai waccan ba shalele bace. Ita ce ba wallahi ka san yarinyar nan ba ta da mutunci. Ku zo mu canza hanya dan wallahi ka ganta baka tsokane ta ba ma za ta yi maka sai ta maka shari. Balanta na haka nan ka tsokane ta. Kamar ya mu canja hanya wannan ai zubar da girma ne da Allah ku zo mu ce da Allah. Baka san halin wannan yarinyar bane ba. Ta hila zai nuna Lafiya na ga har yanzu ba ku ba. Me ya samu motar ne ko lallacewa ne? A ranka daɗe ba lallacewa ce wani motar nan. Fetur ne ya kare mana kuma ba mu samu mai sai da fetur bane. Ai na yi zaton motar ta lalace. Saboda ka san ku 'yan birni ba amana kuka fiye yi ba. Sai ku yo irin wannan shigar ribi-ribi ku zo ku cuci mutum. Ai na ɗauka haka ne. abaran kai daɗe kuma mu rasa wanda za mu cuta sai mai gari. Sabida ni ban kai a cuce ni ba. Ko ba ni da arzikin da za a cuce ni. A ran kai daɗe ba haka nake nufi ba, ina nufin dai mu rasa wanda za mu cuta sai adalin mai gari mai amana kaman ka. Kai wannan da gaske ke ne? Ai bai san ka bane na kai ne. Allah alquran har zuciyarsa? Har zuciyarsa yake faɗa ba kai a fitarsa ba amma bai san halin ka bane. Gaskiya na ji daɗin wannan magana taka. Saboda haka bari mu kira Bala mai mai. To shikenan. Ai ranka daɗe. Sai dai ba mu da kashi gaskiya sai dai a banki. Kada ka damu haba malam ai in kuna tare da mu a tara yan mota a cilla mai gari ice a karbo mai ai ya karbo mu kai kira mai Bala mai mai. Kai Bala ka mana lita 6. Mun gode ranka da Allah ƙara girma. Sarki ya amsa yan mota. Sarki ya amsa yan mota. Mugun mai gari ka bi a hankali mugun Siniyo, da Allah ɗan zo mana, ko nuna mai inda muka aje galan ɗin. mugun mai gari da aboki mai kuɗi mugun mai gari ka ji tsoron Allah. Yanzu idan aka kawo man nan aka zuba ma motar nan ta ki tashi, mai gari zai gane cewa dama ba mai bane ba matsalar ta. Wallahi Shamsu tun ɗazu tunanin da nake ta yi kenan. Shi yasa ni ka sa abin da nake tunani, ko dai kawai za mu ga mai gari motar nan matsalan ta daban ba wai mai ne matsalan ta ba. Kai ka gani. Kai ba zai yi ba. Abinda nake so da kai kwantar da hankalinka a so man a zo a zuba. Ni na san yadda zan yi. Allah Ha ba matsala a zuba shi. ranka shi da gani. Yawwa Bala mai mai muna da buƙatar mai. Mai gari ne a gaban ka yana ba magana kana so sa kai. Mai gari man ne babu. Babu mai. Kwana biyun nan bamu da mai har cikin gari ma duk ba ma samun mai yanzu na kwanakin nan gaskiya. Duk yadda za a yi ka tafi birni Bala mai mai ka je ka samo mana mai saboda za mu yi amfani. Ƙwarai kuwa. Hattara Bala. A je a nemo wannan umarnin mai gari ne. An gama. Allah ya Wannan kara maka. umarnin mai gari ne Bala. Allah ya kara maka lafiya. A yi a kawo mai ko kuma a bar garin nan. Ka bi a hankali mugun mai gari ka bi ka ishe mu da ƙauyen mu mugun mai gari da aboki mai kuɗi mugun mai gari ka ji tsoron Allah. Mu za mu koma fada Bala mai mai zai kawo muku mai. Sun amsa mai gari. Yan mota an dai ji magana ko? To muna fada. kun ga
mu je babu abin da zai faru da Allah. Saboda dai kai ba dan garin nan bane shi yasa kake faɗa haka baka san wace ce Shalele ba a garin nan shi yasa. Dama kai nake nima. Na ɗauka kai jan wuya ne, amma sai na ga tun ba kai ko ina ba. Na ka sani. A tabbas ya tsorata kan. Allah kamar shiru ba da kai nake yi ba, shi nake son ya amsa da bakinsa. Ta yaya zan ji tsoron ni namiji ne ke mace ko macen ma shagwabiya wadda ba ta iya komai sai dai a yi mata. Ni kake ce mace shagwabiya? Ayyana ke nake ce kuma ya zama dole ka lallashe ni. Lallafa ki zai yi wannan ni ba zan yi saboda me ma zan lallafa ki. Saboda ina son ka cikin raina. Kai, aladun Allah na yi ciyayya fa kai. Kai jama'a. Modibo. Daga ina haka? Ina lafiya. Alhamdulillah. Sai modo. Wannan fa daga ina? Allah daga kasuwa mana. A kasuwa ka sai wannan din? Wallahi a kasuwa wajen yaran Alhaji Makana. Alhaji Makana? Yanzu kuma nawa ka sai wannan? Wannan 25,000. Inna lillahi ilaihi raji'un. A shago ka saya ko ko a bakin hanya? A bakin hanya ya sha mu. Ka faɗa hannun 'yan sari Modibo. Wallahi ka faɗa hannun 'yan sari. Gaske? To wannan a shagon Alhaji Makana ba ta wuce naira 4,500. Yanzu gashi sun je sun caka mai ta akan naira 25,000. Aladun Allah yana je gida na ɗauko rasbel ɗina na. A'a ba haka za a yi ba. Zo mu tafi. Ni zan je in kai ka shagon Alhaji Makana saboda gaba idan zaka sai abu wani ba zai ƙara ce maka yaron Makana bane a bakin titi ka yadda. Zo mu tafi. Mu gode ke. Zo mu tafi. Ni yadda kaji. Yau. a baiwar Allah ya haƙuri dan Allah da ranka dade wannan bawan Allah da kake gani ni na tawo da shi baiwar Allah yanzu ya ga baki ko sama bai sani ba ya rikice ya haƙuri da Allah ya haƙuri shi wannan abin da yake faruwa can na gamu da shi a bakin hanya ya faɗa hannun yan sari can wani yace wai shi shine yaron Alhaji Makana ya je ya buga masa dibatar me leda ce ai mu ba ma sai da kaya akan hanya kuma nawa suka sai da mai wannan 25,000 gaskiya sun cuce ka to kai hakuri wannan za a nuna maka za a baka asalin mai kyau tunda ka zo nan ga su nan je ka duba duba ka zaɓo wacce ce maka sai a gaya ma farashin wannan yayi ko yanzu wannan yayi maka Aladun Allah wannan yayi. to shi kenan ba Allah ka tafi da shi can wurin mai biya to shi kenan to mu je yanzu za a biya mu je ga sunan masu biya shiga daga nan shagon Alhaji Makana suna sai da babban atamfa ta yayi da kuma ABC da kuma sauran atamfofi ga sunan manya-manya a cikin farashi mai sauki. Bayan atamfofi muna da su Swiss lace ga sunan a cikin farashi mai rahusa duk wanda yake bukata muna da opposite kasuwa shagon Alhaji Makana. Kamar yadda kuka sani Alhaji Makana ba ya tsaya wajen iya sai da shadda da atamfa da leshi da sauran kayayyaki na sakawa ba. A'a Alhaji Makana yana kawo mana zannuwan gado iri-iri wanda ba kwa tunanin zama a same shi za a samu a shagon Alhaji Makana. Ina samari 'yan ƙarya a shagon Alhaji Makana za ku samu shadda leshe irin wanda kuke so na gani na faɗa wanda za ku baza capacity da shi. A shagon Alhaji Makana yana nan a babbar kasuwar Gwagwalada opposite Better Life. A nan ne za ku samu katafaren kantin Alhaji Makana wanda za ku sai kaya cikin sauƙi da rahusa. Suna maraba da kowa da kowa. Sai mun gan ku.